Ka fasa aure na ne? Ba sadakin ka Ahmad da ka bani. Allah ya ba Bashir sa'a. Ka san shirye-shiryen da take nawa take kashewa akan wannan auren? Ke zan iya ma rubanya mata ta faɗa nawa ta kashe din. Ba yau nan aka fara zuwa neman aure na ba. Wallahi ban ga abin da zai raba ni da CEO ba. Daga gare ka ba akai a matsayin ka na dan uwana. Allah tsaya ki saurare ni. Daman ke kika mai alfarma ba shi ya miki ba. Daman ke kika yi kayan lefanki, kika yi kayan aurenki, sadakin ma ayi mai za a yi. I love you. I love you too. Idan shi yayi sama ni ina kasa sai me? Kawai abin da ya kamata ka rinka dan ja baya da ita. Masha Allah, ni na ji mun ce zan je America? You mean United States of America? Yes, Washington DC ba? Inda kake a rayuwar da Abuja nan baka taba zuwa ba. Sai nan makauta jihar Yobe. Shi ma albarkacin bautar kasa Na ce maza ta flying to you. Shit, man. Kai, bari ka ji. Ita kanta hajiyar da kake gani nan da wasu ɗan lokuta kaɗan aljannanta yana nan gurin, dole ta yi biyayya, dole ta risina.